ita ce kungiya wadda take da mafi karancin 'yan wasa wanda ya kasance ba su samu damar kila ba domin wakiltar kasashe a gasar cin kofin duniya. Daga cikin manyan kungiyoyin da muke da su Real Madrid 'yan wasan su kai daidai da Crystal Palace ma 'yan wasansa da aka kira sun fiye 'yan wasan Real Madrid. Duk an yi wannan batun. Babu dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ko ɗaya cikin tawagar Spaniya. Babu dan wasan Real Madrid ko ɗaya daga Netherlands, babu dan wasan Real Madrid ko ɗaya daga ina ne ga sunan dai. So amma zuwa wannan lokacin 'yan wasan Real Madrid sun fi 'yan wasan kowace kungiya nuna tasirinsa a gasar cin kofin duniya. Babu wata kungiya a duniya wadda 'yan wasanta suke nuna tasirinsa a gasar cin kofin duniya kamar 'yan wasan Real Madrid. Babu wata kungiya wadda take da 'yan wasan da suke goya kasarsu a World Cup kamar kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Babu wata kungiya a duniya wadda suke da mafi yawan kyautar man of the match kawo yanzu a World Cup na 2026 kamar kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Babu wata kungiya wadda suke da yawan GA a wannan gasar cin kofin duniya sama da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a duniya. Dan wasa Kylian Mbappe ya samar da kwallo 4 da assist guda 2. Idan kuka hada in combine 6 GA kenan a wannan World Cup din. Bini JR ya samar da kwallo 4 da assist 1. Idan kun hada 5 GA kenan a wannan lokacin a gasar cin kofin duniya. Federico Valverde ya samu damar daukar man of the match. Jude kwallo 2 man of the match guda 2. Dumfries sabon dan wasansa Dumfries ya samu damar yin assist guda 2 ga Netherlands. Erdegula ya samu damar daukan man of the match tare da kuma kwallonsa ta farko a gasar cin kofin duniya. Brahim Diaz ya samu damar yin assist guda 2 tare da tawagar kasarsa ta Morocco. Mbappe yana da man of the match guda 1, kada 'yan Madrid ce na rage musu. Vini yana da man of the match guda 3 na gabaki ɗaya wasanni guda 3 da aka doka a group stage, kuma ya kasance dan wasa ɗaya tilo kawo yanzu a gasar cin kofin duniya wanda yake da man of the match guda 3 na wannan lokacin, kuma ya kasance dan wasa guda ɗaya tilo a 2026 World Cup shi kaɗai ne ya samu damar lashe duka kyautar man of the match na group stage, ma'ana wanda aka doka guda 3 wasanni da aka doka a group stage. Tasirin 'yan wasan Real Madrid kenan. An yi shakku a kansu wajen wakiltar ƙasashensu. Wasu daga cikinsu ma an ce idan ma sun je ba su nuna wani tasiri ba. Ana alakanta mummunar rawar da suka taka a kakar da ta gabata a wasan gida tare da kuma yankin Turai. So amma dai sai ya kasance wannan ya zama mana manuniya 'yan wasan Real Madrid idan an dawo lissafin kungiyar Real Madrid suna buƙatar jagoranci mai kyau. Suna buƙatar structure, suna buƙatar system. Na faɗa kwanakin baya inda wasu suke ta challenging dina. Dan me yasa zan ce Real Madrid ba ta san me take buga ba? Dan me yasa zan ce Real Madrid ba su da team style? Dan me yasa zan ce Real Madrid ba su da structure? Nazo ina so in nuna mutane menene bambanci tsakanin big player da kuma right player. Menene bambanci tsakanin babban dan wasa da mafi cancantar dan wasa. A wancan lokaci Real Madrid suna ɗaya daga cikin top 2 kungiyoyin da suke da big players. Babu wanda zai ji sunan dan wasa Kylian Mbappe bai san cewa big player ne a duniyar kwallo ba. Vini Jr, Jude Bellingham, Valverde, Erdegula duk suna da big players, su Rodrigo su big players ne. Idan ka to lissafin club level da national level. So amma a lokacin they are not the right players for Real Madrid. Amma a lokacin they are not the right players a Real Madrid. Real Madrid tana buƙatar structure ɗin da za su iya taimaka mata. So amma a wannan lokacin 'yan wasan Real Madrid they are not the right players a Real Madrid. Suna buƙatar 'yan wasan da za su iya zuwa su bugawa ƙungiyar ƙwallo domin kawo mata ci gaba. Saboda a lokacin ba a da structure, ba a da team, ba a da playing style. Ana buƙatar a samu coachin da zai kawo musu wannan ya nuna musu kai ka tsaya nan, kai nan, kai wannan, kai wannan. Coach inda idan suka juya suka kalle su suka idan muka ce za mu sarre ko za mu yi wani abu na ba daidai ba zai iya hukunta mu. Shi yasa yanzu nake ganin bayan zuwan Jose Mourinho da siyayyar da Real Madrid ta gaskiya Real Madrid a kaka mai zuwa tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da nake sa su a lissafin za su nuna babban tasiri a yankin Turai da kuma La Liga. Saboda coachin da suka kawo, coachin da na yadda zai iya sa 'yan wasa su yi ne. Wani coach ne wanda yake da finance, wani coach ne wanda yake da aura ɗin da idan player ma ya kalle sai ya ce ni a ƙarƙashin wannan coachin nake ɗauka horo to na cancanci ne abin da yake bukata. Wani coach ne wanda idan ya hukunta player duniya ba za ta kalubalanci wannan ba. Sannan coach ne mai wayo, mai dabaru. Ana kallon sa a matsayin boka, yana da tsauri, bai da wasa, yana da faɗa da players da wane ne, amma coach ne wanda kuma yake iya samar da unity. Coach ne wanda yake iya samar da team together to achieve more din nan. Da haka ina ganin wannan tasirin na 'yan wasan na Real Madrid zai iya biyo su kungiyar su a sabuwar kakar da mu shiga. Wannan tasirin na 'yan wasan na Real Madrid
zai iya biyo su cikin sabuwar kaka, cikin sabuwar tafiya, wasa farin girkin Jose Mourinho a matsayinsa na sabon kocin Real Madrid. Idan kuma da kamar wuya ba a samu dan wasan Real Madrid ba ya dawo dauke da sarkar kasancewa World Champion idan ana shirin sabuwar kaka ta 2026-2027, saboda suna da 'yan wasa a manya-manyan kasashen da kawo yanzu alƙibla ta nuna za su iya tafiya da kofin. Ingila ne, Sifaniya ne, Netherlands ne, Faransa ne, Portugal ne, Brazil ne, duka suna da 'yan wasan da idan waɗannan kasashen suka tafi da kofi za a samu ɗan wasa guda ɗaya da zai dawo cikin tawagar Real Madrid da kasancewa World Champion, ɗauke da kambun kasancewa zakaran duniya. Amma kawo yanzu duk abin da aka gaya Real Madrid a baya akan 'yan wasansu sun kasa, ba su da yawa, sun yi kaka mafi muni, yanzu Real Madrid su suke haska a gasar cin kofin duniya. Yanzu fans ɗin Madrid su suke enjoying daga kyaututtukan gasar cin kofin duniya. Su suke samun nishaɗi daga tasirin wakilci a gasar cin kofin duniya. A gabar da ya kasance abokanan hamayyarsu manya Barcelona, abokanan fafatawa su Manchester City suna da karancin GA compared to Real Madrid a gasar cin kofin duniya. Suna da karancin abin faɗa a teburin faɗa yanka ga Madridistas idan an zo lissafin nuna tasiri a gasar cin kofin duniya, musamman ma Barcelona da ya kasance Lamine Yamal ya samar da kwallo ɗaya, sai kuma daga lissafin wani ya samar da assist ne. It will be hard for me to remember. Wannan shine dai gabar da yanzu ake ciki. Real Madrid ta kasance kungiya wadda ta fi nuna tasiri a World Cup. Abinda nake nufi ita ce take da 'yan wasan da suka fi nuna tasiri a World Cup.